وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السر وما انزل على الملك من بابل هاروت وماروت وما يعلمان من الذين يقول انما نحن بشر kai dan ce ka bani maganin farin jini ya kuma ka je ka bani maganin bakin jini gayi nan ko kare ma baya bi na ban gane an bashi maganin bakin jini ba bai wa Allah to ba gashi nan ba daga na to sai a dinga me rame bakin jini kin ga nayi kama da wanda zan sa miki farin jini a rayuwanki mu na mu mu ma idan ta kafe mana Allah muke roƙaya mana to tunda kin ce Allah bai isa da ke ba shine kika zo kika ce in baki magani ki je ki farin jini ba Allah bane ke bada farin jini ma eh Allah ne to me yasa kace zaka mun ka san ba zaka mun ba me yasa kace zaka mun zuwa cikai kika ce a miki mutane ba su san ki nace ki je ki gyara dabi'unki ki zama mutumin ya kirki Allah zai yi alfahari da ki Allah zai so ki ba haka muka yi da ke ba to me yasa ka an san mun kudi na ni ba haka muka yi da kai ba ni na gani ne ba karan da ke bi na ma su tumbun ma yanzu gayi nan gabaki ɗaya sun share ni ko kulani ma ba su yi ni na rasa me na musu amma kuma ka zo kana ce mun wani me ya za a yi a kula ki ba ki da halaye mai kyau ha kina da zuciyar da zaki iya fita ki zo gurin malami ki ce a miki addu'a dan ki samu farin jini ni ne ban da halaye mai kyau bari in faɗi miki haka ne namiji zai ganke so ki ba gele ba wani hali mai kyau ai hali mai kyau in ga miki zama mutum ya kirki wallahi farin jinin ki yana tare da ki ba wanda Allah ya sa miki bakin jini dan haka ki tashi ki wuce ki bani waje wallahi ni dai kawai ka cuce ni dai ka cuce ni ka san mu kudi ba wani cutar da ni ke ci ka sani Allah ya kiyaye hanya in boka ne yake wannan mu malamai da gurin Allah muka sani wa ma wa mirari nabi min adi illa bi idnillah wa ya ta'allamuna ma yadun marafu wa ya